Marawa kokarin gwamnan jiha Alhaji Bello Muhammad Matawalle a fagen agazawa masu dan karamin karfi na sahun gaba cikin manufofin kungiyar manyan mataimaka na musamman da mataimaka na musamman ta jihar Zamfara. Hakan da yasa kungiyar ta dukufa ga ziyarar asibitoci don ba da tallafin kuɗi ga marasa lafiya musamman masu dan karamin karfi. Shirin ba da tallafin wanda aka kaddamar a asibitin kwararru ta Ahmad Sani Riman Bakura da ke nan Gusau na da manufar game sauran manyan asibitoci da ke wannan gari. Sun ku hada da babbar asibitin Farida da ta Sarki Fahad ta mata da ƙananan yara da ke shayar Samaru da kuma cibiyar kula da lafiya ta gwamnatin tarayya da ke nan Gusau. Shugaban kungiyar Abubakar Dan Madubi shi dai ne ya jagoranci sauran su jami'an kungiyar wajen hannun ta tallafin a wasu dakunan kwantar da marasa lafiyan da ke asibitin. Based on dan condition din da mun ha gani gare ka, in ka ga ya dace mu baka 5,000 kila za su ishe ka dan sai magani sai mu bayar, in kuma mun ga abin ya dan ce mu kai 10,000 kuma za mu ba su 10,000. To a takaice dai mun hidda kusan miliyan 5 da wani abu domin mu fara wannan aiki yanzu. Sakataren kungiyar Hudu Haya ya ce agajin koyi ne da ɗabi'ar gwamna Bello Muhammad na kai ziyara asibitoci akai-akai don agazawa marasa lafiya musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana tallafin da 'yan uwansu sun yi godiya. Tun farko sai da tawagar ta gana da shugaban asibitin Dr. Usman Muhammad Shanawa wanda ya jinjina musu bisa wannan hubbasa da ya bayyana a matsayin abin koyi. Jamilu Ibrahim Gusau.